Wasu daga cikin 'yan uwan Fatima wacce aka yanke wa kafa a sakamakon buge ta da wani yaro da mota sun yi zargin cewa ba za a yi musu adalci ba a wannan kotu, domin kuwa yaron ɗan masu hali ne. Sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da like. A yau ne 29 ga watan August aka ci gaba da sauraron shari'ar nan ta Fatima, wanda alkali bai samu damar halartar kotun ba. Daga ɗayan ɓangaren kuma an samu hayaniya a wajen kotun bayan da jami'an tsaro suka hana al'umma da 'yan jaridu ɗaukar wani hoto ko bidiyo a cikin wajen wannan kotun. An jiyo hayaniyar mutane, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu na ganin cewa ana nema a karkata shari'ar ne domin yaron ɗan masu hali ne. Hakan ya janyo dubban al'umma ke tofa albarkacin bakinsu, musamman a social media, suna ganin cewa ya wajaba a yi wa Fatima adalci. Adalci dai shine ginshiƙin zaman lafiya a ko'ina a sassan duniya, wanda rashin adalci kuma ke haifar da akasin haka. Muna ba da shawara cewa a yi adalci domin samun zaman lafiya ga al'umma baki ɗaya. Mun gode. Arewa Live.